Barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel ta Arewa Top Hausa News. Muna roƙon ku da ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa akan dukkan wani bidiyon mu da kuka gani, ko ka danna mana alamar like ko ku biyo mu ta comment don sanin abubuwan da suke rayukan ku. Mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa da mu. To masu saurare, har yanzu dai ana ba ta kashe tsakanin 'yan bindiga da sojoji, wanda wannan ya fusata shugaban 'yan bindiga wanda aka fi sani da Bello Turji, inda ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya kawo ƙarshen waɗannan sojoji. Duba da yadda ya fito a wani bidiyo na ransa a fusace ya ci alwashi don ganin cewa yadda jami'an soji na ƙasar nan suka ragargaza mai yara. Hakan ne sa shi ma ya ci alwashin ganin cewa ya ɗaukansa. To kada ka manta kana kan tashar Arewa Top Hausa News. Mu haɗu da mu da ku a wani bidiyo namu na gaba.